Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro ko kuma mabiya wannan channel a yau muna dauke da wani muhimmin sako ko kuma ce wani muhimmin albishir wanda na san cewa zai matakar biki wanda shine ga duk wanda yake sha'awar bude channel ko kuma wanda yake son fara harkar YouTube zamu yi training cikakke kyauta kuma wanda zamu fara tun daga bidiyo na 1 har zuwa bidiyo na 10 in Allah ya da kamar inda muka tsara. Okay, zamu yi ne irin canje-canjen yanayin yadda ake settings na wanda yake so ya bude channel a wannan shekara ta 2021 wanda okay yawanci wasu za su bude channel sai sun yi nisa daga baya a zo an ka samu Allah ko kuma da karshe a kulle masa channel ɗinsu ko kuma wasu abubuwa na rashin cike wasu ka'idoji nasu wanda wasu yan abubuwa ga ana dan tambaya wanda kuma ya kamata a ce duk wanda zai bude channel tun kan bude a ci ya sani tun daga kan kama da kan about abin da yake zuwa settings zuwa verified na shi kan channel din ma a san da shi da sauransu. Amma bude channel wanda suke bude channel ta kan YouTube channel ko kuma ta kan abin application din YouTube wannan yana da matakar matsala sosai wanda mutum zai je in ka dora abubuwan sa karshe kuma a zo kamfanin YouTube kulle mai ko bayan sun kulle mai babu wata hanya da za a bi a dawo mai da wannan account din nashi sakamakon an riga babu wani verified ba san da shi ba sannan kuma babu wani hanya da za a bi a dawo mai da wannan channel din nashi. In Allah da duk wanda ya bibiye mu duk wanda ya bi wannan sanarwa ta mu da muka yi insha Allah za mu fara saka wannan abin nan da kwana 3 ko nan da kwana 2 ma watakila zuwa gobe za mu iya fara dora. Okay, idan zan fara da kan irin bidiyon na verified abin da ya zuwa har zuwa na ƙarshe wanda na san cewa idan ka bi mu zaka mallaki YouTube channel cikakkiya sannan kuma insha Allah idan ka jure ka bi shawarwarin da zamu bayar kai ma zaka zama ɗaya daga cikin mutanen da suke samun kuɗi a YouTube channel a duk wata duk sati ko kuma in ce duk lokacin da kaga dama zaka iya cire kuɗinka sannan zaka biya duk wasu bukatunka a cikin sauki. YouTube channel ya bambanta da sauran platform wanda ake kamar irin Instagram, Facebook da sauransu. Shi wannan zaka iya samun aikin wa kanka da kanka da ma wani dan uwanka kai ma da yan uwanka baki da sannan kuma zaka iya dauka duk wani nauyi naka ta wannan irin kuɗin da ake samu a cikin YouTube sannan kuma zaka iya fuma wani ma'aikacin gwamnati samun kuɗi ta cikin wannan harka. Okay, abin da nake so dai a ciki shine da Allah goyon bayan ku kasance kun bibiyi wannan shirin namu da zamu fara akan wannan YouTube channel tamu mai suna Ibrahim Daily Tech sannan zamu kawo muku cikakken duk wani abu da ake bukata duk wasu shawarwari da ake bukata a sani a wannan in Allah da zamu iya kabba mu wajen ganin mun kawo muku. Sannan da ƙarshe nake cewa idan wani farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka ko kuma idan ka da kana kallon bidiyon mu ka manta baka danna mana alamar subscribe ba za ga wani dan tambarin ja rubuta subscribe ka danna idan ka danna za ga akwai wata ƙarawa kusa da shi ka danna ta za ga an baka zabi 3 to ka zaɓi can farkon yace mai alamar all da ka zabe ta duk da mun dora sabon bidiyon mu na wannan training da zamu fara akan YouTube zaka same shi cikin sauki ba tare da ka sha wahala wajen yin sacin din shi da sauran wasu abubuwan da suka danganci haka ba. Okay, mu kasance a cikin training din baki daya. Da ƙarshe nake cewa assalamu alaikum.